duk sanda mutum ɗan adam ya faɗi ya mutu kwant ɗin shi na lada ya tsaya cak, sai dai ta hanyoyi guda uku. Ko dai a rayuwar shi ya gina wani abu na sadaka wanda yake wanzuwa a bayansa, masallaci ne, makaranta ce, idan marayu ne, rijiya ya tona wa bayan Allah su sha ruwa, asibiti ya gina, hanya ya gyara ma duka dai yana kwance a kabarin shi lada yana kwarara zuwa gare shi. Abu na biyu shine mutum ya yada ilimi. Duk wannan karatun da ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kamasho, yana da lada Allah ila yawmil qiyamah. Haka kuma duk wanda suka biyo bayan shi. Sannan kuma mutum ya faɗi ya bar ɗa na ƙwarai wanda ya kyautata mishi tarbiyya. To in kai wa ɗanka ko ƴarka kyakkyawar tarbiyya, duk abin da suka yi na kirki kana da kamashin lada a ciki. Kamar da hadisi ya faɗa, alwaladu min kasbi abi.